Oh, no, no, no. Resista fili zuciyata na magana. Yeah. Kullum idona yana kanki, tunani na duka ya tafi kanki. Na bayyana miki abinda ki raina, amma kin juya mini baya, kin bar ni da kukana. Shin so laifi ne da za hukunta ni, ko kuwa kyau ne yasa kike wulakanta ni? Don na ce ina son ki, menene laifina? Me yasa kike fushi, kike juya wa raina? Laifi ne don na ce ke ce farin cikina, ko akwai wanda kika zunga da yafina? Menene laifina? Oh, menene laifina? Wayo zuciya kana ta duka, sannu soyayya kin sani kuka. Idan nayi ba daidai ba ki gaya mini, kada ki bar ni cikin duhu, ki taimake ni. Na baki soyayya ta gaskiya ba ta karya ba, zuciyata ce ta kawo ni ba don wasa ba. Ina miki kallo na musamman a cikin mata, amma yanzu kin bar ni ina ta fuskantar fita. Baby, magana kike so mu yi, ko kuwa rabuwa kike so mu yi? Idan soyayya laifi ce, to ni na yada na zama mai laifi.